ba ku kika yi Allah sanu kina ne Allah excuse me no kake da wani baby ai ba jima zan yi ba ki san wuce baby kwana biyu baka leko ba lafiya wallahi na dan tafiya kwana biyu Allah sarki shine na dawo jiya na dawo na ce bari in dan biyo da sa kwana biyu okay san baby yau ina mota na ganka a ƙasa wallahi mota na wajen gyara shine na ce bari in dan zo in yi ko exercise yauwa baby dama ina son in tambaye ka wani magana ina sauraron ki baby banki kake aiki ko kamfanin MTN a'a ba ko daya kawai dai ni dan kasuwa ne kuma alhamdulillah na shigo gari amma me yasa kika tambaye ni saboda na ga wayansu in suka kira ni minti 1 minti 2 sun katse waya kai kuma in ka kira ni sai mu ɗauki dogon lokaci muna zancen mu bayan irin hidindimun da kake mini ai duk soyayya da an ka gina akan bashin MTN to tabbas ba za ta taɓa karko ba saboda akwai kuɗin rawa a ciki ni kambiri ya yi kama da mutum no.